na mai tambaya ta biyu ya turo tambayar daga Kaduna, amma ya ce wasu yan uwan shi ne da suke kasan waje abin ya faru da su. Yake cewa malam mata ce da mijinta suka samu sabani, sai ya ce ya sake ta saki daya. Bayan ya faɗa mata ya sake ta saki daya, sai ya ce mata kuma kin haramta a gare ni, yanzu kuma yana son ya dawo da ita. To amma kalman da ya furta kin haramta a gare ni sai take ba shi tsoro. Me ya matsayin wannan kalma? Ta haramta aure a tsakaninsu har abada ko ba ta haramta ba, amma shi dai saki ɗaya ya yi? Sha tambayi na nufi ya haramta a gare shi, yana nufi na saki ne ko yana nufi saduwa ne na aure? Na'am. Ya nufi sabai, yana nufi saki ba to shi kafara. Na'am. Allah ya warware mar ya ayyuhan lima tuharimu alallahu laka tabtagi mabdata azwaji. Shi kafara isar da iyalinsa. Na'am. Ba saki ba ne. Na'am. Sakin dan fa shine aka yi farko. Amma dai na nufi saki ne. Malikiya sun wuce gona ne, sun ce saki uku, ba saki uku ba ne. Shi amma shi saki daya. Wannan kalman na ta haramta. In dai na nufi saki ne, amma shi saki daya. In dai ba saki kuma ne, ina haramta saduwa ne, sannan amma da shi kafara. Na'am. Na fata gane. Yi kafara na rantsuwa. Na'am. Shikenan tunda bata yi wani aure ba, kuma daga nan zai mata ya aure ba, zai iya dawo da ita. Na'am, na'am. Allah ya saka da alheri. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.